da yin tazo ba ta uzuri. Duk makiyina wa gaibu ne, bana biye shi zane aiki da zahiri. Maryama kin zama sinadari a cikin rayuwa idan ba ke to da hadari. Kin nuna so na gaskiya, abinda kika yi garin Maryama ta wasa ya ba a ta ya zambiya. Maryama kin san ciyan ciki na barewa, jeji Allah ke ba ta magani. Wanda ya san so na gaskiya, shi ke tattalin shi baiwa mai sansala hali. Imana kula masu ce ka ce alaƙar mani da ke mun faro ta tuntuni. Ni ba zan yaudare ki ba, ki san yaran ki Maryama kina zuciya a dare safiya. Maryama, haya. Karkon sosai da tausayi, silar samuwarsa shine tausarsa zuciya. Duk inda na je a duniya, a fanni na so zan faɗi Maryama gimbiya. Barkito da akwai sakiya. Ake min so da gaskiya, Maryama to ya zane a dake. Ya tsallar bayau da ne, take sakawa rabo na ya tsallake. Zan ta zuba miki baituka, masoyiya har murya ta rarake. Mai kyau na zuwa da ilimi, akwai hankali a Maryama ba za a na barki ba a zancen gaskiya.